A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi jihar Kebbi. Baki ɗaya maza da mata ina muku kowa fata alkhairi da kyakkyawan zato. Da farko dai sunana Aliyu Dike mai waka. Mawaƙin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwanzu. Gona mai adalci, gona mai albarka, gona sarkin aiki. So dalilin da yasa zan fito yin wannan magana shine ko kuma in ce wannan bidiyo dan takaice kuma karamin magana a guntuwa. So to mu dai mawaka na jihar Kebbi alhamdulillah mai girma gona ya kula mu, ya mana gata, ya inganta rayuwar mu. So amma akwai wasu matsaloli da ke faruwa na makaraban mai girma gona. A gaskiya ana mana abubuwa waɗanda ba ma jin daɗin su. So a rayuwa duk wanda ya wahala da kai ya kamata ka san ya wahala da kai. Mai girma gona iya kokari yayi. Mai girma gona ya fito ya nuna duk wanda ya wahala da shi kowaye shi to a yi kokari a kyautata masa. Saboda ya jawo al'umma, ya jawo wannan, ya ba da kujera, ya ba da kuɗi domin su kyautata ma al'ummar jihar Kebbi. So mu mawaka gwamna ya mutunta mu, ya daraja mu, kuma mun sani kuma mun gani. Amma wasu daga cikin makaraban mai girma gwamna suna wasu abubuwa wanda bai kamata ba. Mu ba mu ce ka ɗauko bakin mawaki ba, ba mu ce kuma kar a kyautata ma bakin mawaki ba saboda duka sana'a mu ɗaya kuma muna son su suna son mu. So amma akwai wani abu, idan ka ba albasa ka ba yalo. So mu mawaka na gida ba a kyautata muna. Sai mu je wajen taro, sai mu je mu hau waka, za ka ga idan mai girma gona baya nan naira ba za ka samu wani lokaci. Saboda me suna yi ne don a gansu, don su san, idan ya san sun yi. So a gaskiya in za ka yi ma mutum ko da wanda kake dan shi baya nan ka yi, dan zai iya gani ko zai ji labari. So amma sai a ji a ɗauko su daga waje a ba su kuɗi, a ba su motoci, mu ga mu cikin gida abincin da za mu ci ya gagare mu. Ba zan taɓa mantuwa ba, shekaran jiya akwai wanda ya ga ina posting ɗin waka mai girma gwamna ta bidiyon da na yi. Ina posting ina ta sharing da kuma waƙoƙin da nake yi. Sai abokina ne long time a Abuja yake, sai requesting ɗin naira 20,000 a wajena zuwa ya har ya dawo 15,000. Ya yi tunanin ina jihar Kebbi, dan garin birnin Kebbi nake, mawaƙin mai girma gonan Kebbi, dan ya tamban 20,000 ina iya bashi ita ko 15,000. Bai san lokacin ba naira 1000 wani da ita cikin aljihuna. Amma me ya ganni saman social media ina posting din ayyukan mai girma gona, ina posting din waƙoƙina, tunda ya san mawaƙa na shigowa da waje suna samun kuɗi, dole tunanin mu mana samu. So abinda zan ce dan Allah dan Annabi ku ga mutuncin mu, muna ganin mutuncin duk wanda a cikin jam'iyyar APC sanadiyyar mai girma gwamnan jihar Kebbi Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu mutune ne na arziki, dan haka muna ganin mutuncin kowa, ba za mu ci mutuncin kowa ba, amma muna son a kyautata muna. So amma za ka zo ka je ka ɗauko wani bako ka kawo shi cikin jihar Kebbi a rika ba shi kuɗi, an ce rarara, ko kuma in ce ire-iren su ba za su yi waka ba sama da miliyan 10, sama da miliyan 20 suke yin waka. Ka kyautata musu, mu kuma na gida ka kale mu. Abin da ya kamata kuɗin da za ka je ka kashe ka ba su, ka taho ka ɗauke su ka ba mawaƙan jihar Kebbi ka ba ɗaya gani. Za su kyautata, za su ji daɗi, za su inganta rayuwarsu. Saboda ni yanzu idan na samu naira 20,000 wallahi sai ƴan uwana sun more ta. Sannan kuma ina da mata cikin jihar Kebbi, ina da iyali, ina da ƙanne, ina da yanne, ina da ƴan uwa, ina da masoya, dukkan su zaɓe suke yi a cikin jihar Kebbi, ko dan da za su zaɓi duk wanda haka tane su zaɓa. Saboda yanzu idan na zaɓe ka a matsayin ka na ɗan siyasa, dole matata ta zaɓe ka, ɗan uwana ƙanina dole ya zaɓe ka. Kaga ko ni idan ka rike ni a matsayina na mawaƙin gida, dole ka more da ni, ko da a ce waƙa ta ba ta da daɗi ko ballantana mun iya, ba cika baki muke ba, mun iya. Ni ina waka, kaɗan daga cikin waka ta ka ji ta. Sannan ga waka irin su Musa na Allah, yanzu Musa na Allah ba mu da mawaki iri ne jihar Kebbi. Shin waka sa ta gaza da za a je a ɗauko wani a dankara masa kuɗi? Me zai hana shi a bashi wannan kuɗin? Yan uwa ne, iyalai ne, abokai ne, masoya ne da yan uwansa mawaka su maru. Akwai mawaka da yawa cikin jihar Kebbi, mun iya, ba cika baki ba, amma sai a tsallake mu a je wani waje. Idan ka zo wajen taro sai ma a rika ma wani kallo, kai ba za a saka ba, wannan za a sawa. Sai ka ga babban mutum wai yana nuna interest ɗin shi na mawaƙin da ya kaso ya aza. Duka iri ɗaya muke, duka ɗaya muke. Yadda mai girma gona ya ɗauke mu ɗaya, to ku taimaka ku ɗauke mu ɗaya. Saboda mu ba ma son cin mutunci, kuma ba za mu ci mutuncin kowa ba. Abinda muke so mu ke zaɓe. In kuma muke zaɓe, so to tun da har muna da waɗanda ke zaɓe, me zai hana a kyautata mana? So da Allah yadda muka wahala da mai girma gona,
ya kamata makaraban gona kun gani kunku ne ke mana wani irin kallo, alhali kuma ba haka bane. Mun iya wannan abin, ku jawo mu ku ba mu ma mu ji daɗi, ƴan uwanmu su ji daɗi. Ƴan uwana za su zaɓi duk wanda nake ra'ayi. Haka akwai mawaƙan mu da duka suna da wannan, akwai wanda suke ci karkashin su amma an kwashi kuɗi an kai ma mawaƙan waje. Mu ba mu ce ka a ba su ba, a ba mu. Ana ba su miliyan 10, a ɗauko miliyan 10 ɗin nan a ba mu gaba ɗaya, mu ma za mu ji daɗi. So da Allah mu dai muna ba muƙaraban gwamna shawara, ku kama mawaƙan gida, ku daraja mu daraja ku, mu ga mutuncin ku yadda muke ganin mutuncin mai girma gona. Wallahi kowannen ku ba za mu rena ba, kuma kowa muna so, amma ku ne daga cikin ku ka son su kawo su matsaloli. So da Allah ku gyara shawarar da za mu bayar. Mu za mu yi tsaye, duk abin da kuke nema na gudunmawa na wajen mai girma gona muna ba suwa. So me zai sa a rika kawo hango su ku ɗauko, amma in kun ba su ku ba mu, ku ga darajar mu, shi ne kawai. Wassalam.